sakon Abba Pantami. Ashe mun shirya tafiyar alkhairi, to gombawa namu Pantami ne zai gwamna. babu hauma sai ku zo duk mu je mun shirya. Tafiya mai girma wacce ba a gashi ba suya. Tafiyar mu a Gombe Malam Pantami shine hanya. Babu guru malam balle mu je batun mai laya. Ya rike Allahu da Annabi Qur'ani ce hanya. Muna ta kira ne malam ka zo ka yi mana gwamna. Don ko kai muka nuna al'umma sai murna. Gombe za mu yi murna, birni kauyuka na murna. Malam zai zama gwamna ka gaba ɗan kare bin kure. Kwaji da kai azare ba mu ba mai halin yan taure. Dan sun sha sun kware, sun gaji har sun ture. Sun yi iba har da rabon mu to mun fito mun canza. To ku zo Gombawa damuna ta iso mu yi shuka. Ga ruwan mu bonanza ba fari duk ku zo mu yi harka. Ga dafi ga suka, ga kiɗa ga waka, ga nazari ga saka. Malam Isah Pantami jagora mai aiki. Mun yi shiri Gombawa duka za mu fito ran yaki. Ga katin zaɓen mu dole za mu fito ran aiki. Babu rigar saki, Pantami zai mana aiki. Jarumi jan zaki, tunda mun maka maki. Amsa kira ka zo kai gwamna. Magana ta kare, madugun alkhairi ko biyo ka san ya shirya. Sun gama shirin su duk sun sare.